wani ƙarfi za ka sa masa, wani dabara, wani kaza. To akwai abin da yake faruwa. Sai kawai wani hadisi ya faɗo min a kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin an rawaito ya ce wa atbi'u sayyi'ati alhasanati tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Amin. Sai ce kamar da lokacin da wani ya ma mummunan abu ya jefe ka da shi, kai jefe shi da kyakkyawa, sai kuma kai mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala. Na san da yawan mutane yanzu za su ce bari wata ran ina tsoron san da wani zai gwada. Na ba da misali a baya na ce za a zo ruguntsum ya zo na siyasa, wannan ya fito ya zaji shugaban ƙasa, wannan haka ne, amma na tabbatar maka banda wannan lissafin ba wanda zai wannan abin ya tsira, gaskiyar magana.